Barkanku da warhaka jama'a. A yau dai mun zo muku da masu fama da gashi. To ga magani. Na farko abin da za ku haɗa abu biyu ne. Na farko shine lemon ɗinku. Idan aka yanka lemon gida biyu, rabi ya isa. Sai ku aje ɗayan rabin sai ku mace ruwan shi a ɗan wani kwano ko kuma in ce ɗan wani ƙoƙo, kuma in ce a cikin ɗan wani kofi, duk dai inda za ku iya matsa lemon ɗin rabi. Ya kumanta ku yi mana liking, ku yi mana subscribe, ku yi mana sharing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin idan mun ɗaura content ɗinmu na gaba. Ta kuna dai ganin yadda aka tace lemon. Wannan ita ake kira garin kirfa, wato cinnamon powder kenan. Sai ku yi mix gaba ɗaya, ku markaɗa, ku yi mix su haɗe. Abu biyu ne da kuka mafi amfani da su, da lemo rabi sai garin kirfa cokali ɗaya, shine za a haɗa a wuri ɗaya, sai a mix ɗinsu har su game su garwaye gaba ɗaya. Ga kuma ta ku yi mana subscribe idan wannan ne karo na farko da kallon wannan bidiyo, domin akwai manya-manyan ƙayatattun abubuwa da za mu kawo muku wanda za ku haɗa a cikin sauƙi ku da kanku. Yawa bayan kun haɗe, kun ga yadda aka nuno fuskar wannan, haka za ku ringa shafawa. Za ku ringa shafawa. Ku dai wannan kuna yin wannan sau biyu a sati. Insha Allahu za ku ga result, ku da kanku za ku bani labari abin da ku gani. Na kuma ta idan wannan ne karon ku na farko, ku yi mana subscribe, ku yi sharing, ku yi liking, ku danna alamar ƙararrawa domin idan mun ɗaura bidiyon mu na gaba. Barka da warhaka. Idan kun bar shi ya ɗan fara bushewa sai ku wanke da ruwa. Ku yi sau biyu a sati, insha Allah ku za ku bani bayani da kanku. Mun gode.